kuɗi ne wannan? Ka kulle ƙofofin zumunci, ka buɗe ƙofofin butulci. Wallahi har yanzu ban fahimce ki ba. USB Entertainment Nigeria Limited storms with another bombshell. Bin Usman. Captivating takeoff, amazing build-up, suspense-packed climax, and convincing conclusion. Bin Usman. Ban san dalilin da yasa duk mutanen da suke zuwa aure na ake koran mun su ba. Bin Usman. Zan so sirrin zuciya ya fito ma'ana ayo auren mu da ke. Bin Usman. Introducing another promising talent, Usman Soldier Boy. Zan sanar da ke amsar tambayarki. Kaman ya kenan. Take shi. Irban zani taurin kan tsiya. Ya ne ke ta tafiya? Executive Producer, USB Entertainment. Assistant Director, Aminu S. Bono. Bin Usman. Produced by Nazir and Hajia and directed by Ali Gunzak.